Ah, Saddi? To wallahi ka gani ƴan mukullayen na nayar kuma na rasa inda na zubar da su wallahi tallahi. Mukullayen ɗakin ka? Yi wallahi. Ka ce kwanan gida ya kama ka kenan. Ban gane mukullin kwanan gida ya kama ni ba. Ha ba. Kwanan gida sai ka ce wani karamin yaro. Ha ba nan dai kawai ɗakin ka zamu na zo mu samu dai ai manage ko? Ɗaki na wai? Yi mana. To menene a ciki dan na zo na ce ɗakin ka nake so za mu dan makale. Ka san me za a yi? Mu je ɗakin naka. Zan je ba dai kwado bane a ɗakin naka, mu je mu balle ma kwada. Kaji ka manta da cewar ni ba kwado ne a ɗaki na ba ku ba ce ko ka manta ni? Ok haka ne ba. A'a mu je ka bude mana ɗaki kawai. Yanzu ɗakin dan Allah ka bude mana. Menene dan na yau ɗaya dai na zo na makale a ɗakin ka. Zan bude ina zuwa.